Yadda mai sauran minti 30 ya kamata mu ci gaba idan aka kira sallar sai mu je mi. Kunga, ni gaskiya yin wani ke ji. Tun da dai akwai sauran minti 30 ina ga mu je mu ci abinci kafin mu gama an kira sallah sai mu ci masallacin misali ko. Dan girman Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kamata mu ci gaba idan aka kira sallar ba sai mu je mi ba. Ai koyi kara, a ji koyi kira next person. Next. Salamu alaikum. Amin alaikum. Wace jami'a ka gama karatunka kuma me ka karanta? Ranka dade na gama a jami'ar da ke wannan jihar kuma na karanci accounting ne ranka dade. Ba ni takardunka in gani ma ido na. To ranka dade. Shirin ka. Lalle kana takardu masu kyau. Amma takardunka sun nuna cewa ka gama service shekara 7 da ta wuce. Amma me hana ka samun aiki? Ranka dade ka san abubuwan sai a hankali ne gaskiya. Abubuwan da sun zama wani iri ne shi yasa har yanzu ban samu aiki ba ranka dade. Jonathan John. Faɗa mana sunan gwamnati. Jonathan wa? Farko. Jonathan John. A'a, Jonathan. Wa ya kawo mana arne kafiri a cikin jihar? Har yanzu neman aiki. Dakata. Su ba arna bane. Kuma su ba kafirai bane. ‘Yan asalin jihar nan ne, kuma suna da haƙƙi a wannan jihar. Kai wanda wawa ne ka taɓa ganin arne dan asalin jihar nan? Ka taɓa gani? Ko an gaya ma akwai tushen arne da kafirci a cikin jihar nan. Asalinsu ‘yan jihar nan ne, kuma suna da haƙƙi a wannan jiha. In dai cancanta za a bi, wallahi tallahi na yantsa da girman Allah sun cancanta. Kuma yaron nan shi ne fi dacewa da wannan ofis. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kai bi baka cewa ya ce bi kamata a ce arne ya mulki musulmi ba? Ni ma abin ya daure min kai ya ban mamaki. Ka Dr. Muhammad ka bani kunya. Gaskiya amma dai albasa ba ta yi halin ruwa ba. Babanka fa babban malami ne a jihar nan ba. This is nonsense. Absolute nonsense. Nonsense. Let's go. Wannan ai haukan banza ne. A ce irin wannan yana faruwa a jihata. A matsayin mu na ƴaƴan musulmai, a ce mu ba ƴaƴan kafirai arna da babban matsayi a jihar nan. To wallahi tallahi ƙaryar ku. Ya mai Balla manta da irin wannan. Ya mai girma gwamna, ni ne dama na hura wuta cewa ɗauki yaron nan aiki. Domin in dai cancanta za a bi, shi ne fi dacewa da wannan ofis ɗin. Wallahi tallahi. Dauta hana dakata. Shi ne Ai ban sani ba ka kafurta. Dan kare dai cewa ai bi ga uban da isa ya hana shi aiki ba tunda su ma ai ƴan gari ne. Dauta Ahmad. Na kore ka aiki. Ya mai girma gwamna, na ji cewa ka kore ni. Amma ka sani cewa 'yan asalin jihar nan ne, kuma suna da haƙƙi a kanka. Lallai wuyanka ya yi kan ka dama na sallama ubanka daga matsayi na ɗan iyan masarautar nan. Domin in na bashi nan gaba za ka hau kan kujerarsa.
iya abin da zan iya yi domin iyayena su yarda mini in aure ka. Amma sun ƙi su amince mini. Zainab, ni kaina na rasa mafita ga wannan matsala gaskiya. To ga mafita. Me zai hana mu gudun bar garin nan idan lalle kana so na? Zainab kenan. Zainab, yanzu idan muka gudu muka bar garin nan, to wa zai kula min da iyayena? Kin san cewa iyayena ba wani gata ke gare su ba. Ba mu da cin yau balantana na gobe. Abinci sai mun je mun nemo sannan za mu dan sarrafa mu ci. To idan na tafi kin ga ai ba wanda zai kula min da su. Idan lalle kana so na, ya kamata ka biya ma zuciyata domin aikata wannan abun mu gudu daga fuskar iyayena. Zainab, sanin kanki ne. Kin fi kowa sani a duniyar nan, ina ƙaunarki. Kuma ke kin san ba zan iya rayuwa in ba tare da ke ba. Haba Zainab. Idan lalle kana so na, don Allah ka yi mini ciki, domin yin ciki shi ne kaɗai zai yi. Ke dakata da Allah. Ina wace irin raguwar dabara ce, wace irin gurguwar shawara kike kawowa? Wannan ai rashin hankali ne. Ya kike kokarin kawo mana yarinta da hauka cikin soyayya mu ne? Haba da Allah. Aiwatar da hakan shine kaɗai mafita a gare mu, domin idan ciki ya shiga tsakanina da ni da kai, iyayenmu ko sun ki ko sun yarda dole su yarda yin aure ka. Ni kuma daga ranar da na aikata wannan mummunan aika-aika da ke, har abada ba na ƙara sanki ko kaɗan ba na sanki, saboda Yesu ya hana taɓa macen da ba aure ke gare ko ballantana a ce ka sadu da ita. Haram ne wannan, Yesu ya haramta haka. Don Allah ka biya mun bana. Wannan ba magana ba ce ba kike yi. Ke kin san haikali ne, jikin mu haikali ne na Ubangiji. In muka aikata haka ai mun bata haikalin Ubangiji, kuma Ubangiji ba zai ji daɗin mu ba, dangantakar mu tsakanin mu da shi ai za ta yanke. Zainab, ina kika je? Tun ɗazu ban ganki a cikin gida ba. Daga zumunta 'yan mata nake. Ka ji ƙaryar banza. In kira waya a ce mana baki a zumunta. Yo ya mama latti na ji. Zainab, idan na ƙara ganin ki da Jonathan ɗin nan, tabbaci hakika zan babballa ki. Baba, mama, ku taimaka mani don Allah na auri Jonathan. Domin shi kaɗai ne ya yi min a cikin rayuwata. Jahila banza jahila wofi, ana raba ki da kiwon ki, ana kina akwai ta haihu. Wai ke Zainab, wa zai aure da diyar shi inda za ta je ta wahala. Lallai gaskiya ina ganin Jonathan ya yi miki magani. Sakarci ne kawai na yaran zamani da soyayya. Dakta. Kai, gaisuwa ni. Ya gari ya aiki. Lafiya kalau. Amarya. Lafiya kalau amarya. Dai dakta ya to ya abubuwan ne. Haka na gaskiya. Dakta ranar nan kana ban labari wai ka ce mu wai kudin kwangilan nan da aka turo maka nan sun yawa wai an turo ma da yawa. Ni ga maka abubuwan sai a hankali. A rangizan da aka yi sama da miliyan 7. To ya zan yi da wannan kudi, ni abin da ne requesting bai kai ma miliyan 3 ba. Kake dariya? Ha dakta to ya zaka ce mana ya zaka da wannan kudi? Wannan ai tsuntsu ne daga sama gasa shi. Cirin magana kake yi wannan zai daga sama gasa. In ka da ni bari ma abin da ke damu na yi wannan saboda iyali na yanzu aka sallame su da asibiti. An tura min international hospital a India. Ya kake so in yi yanzu? A wai muke amarya ba jin daɗi. Bada jin daɗi ji aka rashin dinta. Ai sai sanar lura. Ba zan mata ba zan da Ka ji wannan zan ba sai baki ji daɗin jikin ba. Wayyo to Allah ya ƙara shi. Yanzu cikin damuwar da nake ciki kenan nake ga maka. Gashi kuɗi yau sama da miliyan 3. Dakta kana magana da damuwa. To ya wannan damuwa ba kuɗin gare ni? Dakta me miliyan 2 a wurin A miliyan 2 kuɗi ce gaskiya fiye da ma haka. to za ka So ko kuɗin jirgi nawa ne? Kuɗin magani nawa ne? to sarai muka ji Ina jin ka. yanzu ba magana muke da kai muna magana an yi ma a gidan kuɗi A rangizan to na menene kuɗi na ne? Kuɗi na ne? kuɗin waye kuɗin account ɗin wa suka shiga To dan sun shiga a kwanan ɗinka yanzu misali da ki kuɗi in baka kai ka kashe kawai ka ce ka hana ni. ai tun da Ba kuɗi na bane saboda haram ne. ya da aka yi asar mahara Saboda ba nawa bane ba.
jinan bara an gaya mana kai ko kudin kwangila ka turo ban cire naira 5 in ba in yi amfani da ita saurare na dakta jike ji wannan kudin in kawai abin da zan ce gaskiya in iyalinka gaskiya suna da muhimmanci a wurinka ka ga dai kana da bukata Allah ka ɗauki kudin nan kawai kai abin da ya kamata to bari ka ji in ga maka iyali na fi sanin muhimmancin su fiye da kai kake gani kuma yanzu saboda ni bana ciyar da iyali na ko in biya musu kudin magani da haram ke tabbatar maka wannan ke to waye ya ce ma haram ne wannan kudin wani tambaye ka tsakaninka ga Allah naka ne koko na waye kudin ka je mana ba kudi na bane ba saboda ni na san ba na bane ba zan ce da iyali na da haram ba kuma Allah ya sani ina da almasihu da zai taimake ni ya biya min bukata ta hankali kwance zan ta da hankali na ba okay to shikenan dakta na je gani na fuskanci kamar ma iyali ka biya ma zuciyata mu gudu mu bangaren nan ko na kashe kaina na caka ma kaina wuka. Dakata Zainab, ina wace irin gurguwar shawara kike kawowa haka? Ai maganar nan da kike yi kwata-kwata babu tunani a cikin ta. Haba da Allah. Domin idan na kashe kaina baka da wata mafita. Dole a ce kai ne ka kashe ni. Kuma dole ka dawoma a gidan yari. Kaga kenan bayan ba raina na haranta ma kowace yarinya aurenka. Zainab taimaka ma rayuwa ta Zainab. Haba Zainab, ya sa ki min haka? Ki rufa min asiri Zainab. Bai kamata ki min haka ba Zainab. Ki rufa min asiri dan Allah. Idan lalle kaga na fasa kashe kaina to ka tabbata ka tattare na kaina ka mun bangaren nan mun tafi inda za mu yi zaman mu na soyayya. Zainab tsaya ki ji, in dai kin san za ki kashe kanki ki taimaka ki mu alfarma guda ɗaya, ki fara kashe ni, saboda idan kin kashe kanki kin kin bani rayuwar nan ba za ta yi man daɗi ba. Gara ki fara kashe da kawai. Zainab! Wani tsautsayi ne ke ƙoƙarin hana ni kashe kaina. Yanzu Zainab, idan kika kashe kanki, me za ki je ki faɗa a Allah? Ki ce mai an hana kiki aure Jonathan? Baba me yasa ka dawo? Domin na riga na san lokacin dawo ka da yi. To saki wukas. Baba, me yasa ka hana ni aiwatar da abin da zuciyata ta yi niyya? Kuma wallahi baba idan ne maka Allah ya isa sai ta bi ka. Sauraron Zainab, ki hakuri ki koma gidanku. Ni na tabbata iyayenki suna kaunarki. Dakata baba. Da iyayena na sona. Da ba su jefa ni cikin wannan halin ba. Da suna sona. Da sun bani na aure abin da raina ke so ba zaɓin ransu ba. Ina so in faɗa miki abinda babba ya hanga yana daga kwance, yaro ko ya hauri ni ba zai iya ganin shi ba. Baba ban da iyaye na yanzu. Idan kuma ka ce hada na yanzu. Gaya min waɗanne iyaye ne suke hana yaransu auren wanda suke so. Sun yi zaɓi mai kyau kenan ko kuma sun yi hange mai kyau kenan. To roƙon da nake miki ki koma gidanku. Duk irin kuncin da zaki shiga ki dogara ga Allah. Domin Allah ba zai yashe ki ba. Allah bai yashe ni ba. Yau gashi iyayena sun yashe ni. Sun watsa min ƙasa a ido. Sun hana ni abin da raina ke so. Sun gaza taimaka ma rayuwata. Allah wani rai da iyaye. Ahmad, haƙar mu bata cimma ruwa ba. Dakata da tuladu ban gani ba. Ai mutumin nan da Ishaq ka san mutumin nan bai ci kuɗin nan ba? Ina gaya ma. To bari gaji idan bai ci kuɗin nan ba da matsala. Ai abin da ya faru nake gaya ma upon cewa fa matarsa fa ba ta da lafiya fa. Likita ya ce mace sai an haura da ita India fa sai matar nan ta ci kamar miliyan 2 fa. You don't mean it. Amma mutumin nan gaya ma ya taure. Sam ya ki cin kuɗin nan. To baraka ji idan bai ci kuɗin nan ba da matsala. Ni kaina na sani ai. Dan ni
zan iya rasa aiki abin mukami na nan kuma shi in ya ci kuɗin nan shi zai rasa. To amma kai dabta ni ma abin ne ka gan shi ma shi ya zo. Ai dole ne san da shi to ba dole ne san da shi. Wata mai yadda na ganka kama a firgice. Ya aka yi mun baka aiki ka yi. Bismillah mana bismillah. Ya aka yi haka ne na ganka duk a firgice haka. Ya aka yi mun baka aiki ka yi. Kai baka ce ka yi ba, kai baka ce baka gama ba. Baka gama ba baka ce ka mai. Na ganka a firgice wani irin aiki kake magana? Aikin da ake magana mana. Wa aikin office? Mana. Yo aikin office din da kai ka san abin da ya faru? Kuɗi ne suka yi mu a gari ko baka haɗu da Talado ba ne, kuɗi ne aka biyo suka shigo waɗanda sun fi ƙarfi na. To gaba da zan yi aiki. To ai kuɗin naka ne aka turo ko? Wurin nawa. Ni abin da na san na requesting na wannan aikin miliyan 2 ne da wasu ɗoriya ba ma su kai miliyan 3 ba kake so. Can sa zaka yi. In ci? Mana. Ai mun gama ba zan in ci hana. Saboda me yasa? Saboda ba kuɗi na bane. A'a wannan ba zancen nan. Saboda ka ji ni addini na hana ni in ci hana. To ba za ka ci za ka yi kawai. Kai ba zan ci kuɗi. Sauran sai ka sa a cikin account ɗinka kawai. Ba wanda zai sani. Ba zan ci kuɗin nan ba nake gama saboda ba na bane. To ya madam. Madam da sauki ta samu sauki. Har kun je India kun dawo? Ne India muna da India fi India. To bare kuwa saboda na tada hankali na amma na rubuta ubangiji Allah. Mu kira sunan Yesu almasihu. Ko ina da lokacin da muke shirye-shiryen tafiya inda mu nake gama kawai sai ciki ya rawa. Tashi hankali. Kasa ana samun irin wannan kuma mun gode wa Allah. To barin karasa office din. To ni maganin zuwa zan biyo ka. Gaskiya. Ka ji zancen banza zancen waje wai ni zai gaya wa in ci kuɗi. Na ban taɓa cin kuɗin nan ba don haka ma ni ba abin da ya dame ni. In ci kuɗi. Yau saboda me zan ci kuɗi ne abin da ba Zainab, na san miki wani bayani da za ki gane muna ƙaunar ki ne, shi yasa sam ba ma son ki aure gidan da za ki sha wahala. Baba, da kuna ƙaunata, da kun kyale ni na aure wanda nake so kuma yake ƙaunata ko da ƙasa ya ce. Zainab, babu wata inuwa ka busashe itace, gara ki juyo ki tunkari itaciya mai rai domin ki samu gamsashe inuwa. Baba kenan ka manta da haka kake ko ka manta lokacin da kakanmu ya yi faɗiyar tashi ganin ya baka ilimin boko bayan ka gama ne Allah ya arzuka ka yau ga shan gudu ta kuma gidanta na tsamiya. Zainab. Mama. Na lura ba ki da hankali. Gaskiya na lura ba ki da hankali. Ke ana raba ki da kiwon kyalla. Kina cewa akuya ce ta haihu. Mama kenan. Ai da za ku bi asalin cikin goruba da kun gane cewa ƙodago ne kawai a cikinta. Zainab? Baba, don ina 'yar masu kuɗi na auri ɗan talaka ai ba haramun ba ne ba. Ke? Kuma idan na auri ɗan talaka zai iya sa wasu 'yan matan masu girman kai su sauke wannan girman kan da suke su masu auri ɗan talaka. Ke dakata. Kada ki ɗauki mutanen banza. Duk abin da muke muna yi ne domin mu kyautata rayuwarki kuma babu yadda za a yi da arziki na yata guda ɗaya da Allah ya bani ke kaɗai Allah ya bani sannan kuma in bari ki auri ɗan talaka in kin ga hakkin aure wannan Jonathan ɗin to sai dai in bayan babu ran mu iyayenki. To ai baban Zainab ka san yaro mankare ne baya hangen gaba sai dai ya hangi baya yo ai ko ribi ta taka
ba za ta taba gano abin da muke nihi ba. Allah na roƙe ka kar ka bani kuɗin da zai sa in yi masansaninka, kada kuma ka bani talaucin da zai sa in juya maka baya. Baba. Na'am, ina jin ki. Mama, ya kamata duk masu arziki da su da 'ya'yansu da su yi hattara auren dan masu kuɗi ko matsayi, domin duk auren da aka yi don kuɗi ba domin soyayya ba baya daɗewa, amma auren da aka yi sannan aka ɗaura shi da so da ƙauna za ya dawo mu har abadan abada.